Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku tsaya ku duba min wannan abu sosai ku gani. Ya kamata mu tattauna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku tsaya ku duba min wannan abu sosai ku gani. Ya kamata mu tattauna a kansa. Ku yi min comment, ya kamata mu tattauna maganar sosai a kansa. Ku duba ku ga da Allah yanda wasu mata suke wa junansu zagin tsamin nama. Kuma daga gani kishiya da kishiya ne, abokan zama ne, amma lokacin da suke yi wa junansu zagin tsamin nama, kuma wallahi na tabbata kowace daga cikinsu tana da 'ya'ya, amma ba ta tunanin cewa ga abin da suke a gaban ƙananan yaran nan, ba sa tunanin wani